Jama'a salamu alaikum. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa wani babban abu na shirin faruwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Bayan a babban birnin Niamey, al'ummar garin sun ga manya-manyan alluna wanda ake gudanar da sanarwa na cikin babban birnin Niamey. An liƙa musu wata takarda wadda take rubuce da quelque chose de grand arrive, ma'ana za a iya fassara shi da cewa wani babban abu na shirin zuwa ko kuma yana kan hanyar zuwa. Wayannan abubuwa sun ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar da cewa shin menene ke shirin zowa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Za ku ji kuma cewa a ƙasar Burkina Faso a wani zama da aka yi na Conseil des Ministres an dawo da hukuncin kisa, ma'ana idan aka kama al'ummar ƙasar da gudanar da wasu laifuffuka za a iya yanke maka hukuncin kisa. Abubuwan da za mu tattauna kenan a cikin shirin namu na yau. Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon namu na cewa wani babban abu na shirin zuwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar daga shekaran jiya zuwa yau. Al'ummar babban birnin Niamey sun tashi da wani babban abin mamaki, abin da ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Duba da cewa sun wayi gari da ganin cewa a jikin allunan da ake gudanar da sanarwa ko tallace-tallace na babban birnin Niamey, dukkanin mafi yawancin waɗannan alluna an liƙa musu wata takarda wadda take ɗauke da quelque chose de grand arrive. Ma'ana dai idan aka fassara wannan rubutu yana nufin da wani babban abu yana zuwa, abin da ya ɗarme ma al'ummar ƙasar Nijar da dama kai na cewa menene ke shirin zuwa a cikin babban birninmu ko kuma mu ce a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Tuni dai mutane da dama sun fito sun fara mamakin wannan abin kuma suna tambayoyi da cewa idan akwai wanda ya san menene ke zuwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar ya shaida ma al'ummar ƙasar Nijar. Muna sa ran dai wani kyakkyawan abu ne ko kuma wani abu ne wanda zai amfana al'ummar ƙasar Nijar. Gwamnatin ƙasar Nijar take shirin ma al'ummar ƙasar Nijar surprise da wannan abu. Abin da ya ɗauki hankalin mutane da dama, duba da cewa cikin babban birnin Niamey wurare da dama idan ka kewaya za ka ga wannan allo an rubuta quelque chose de grand arrive, ma'ana wani babban abu yana zuwa. Al'umma suna ganin cewa ana sa ran wani kyakkyawan abu ne zai faruwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Shin ya kuke ganin wannan al'amarin? Wannan al'amari ne dai wanda tuni za a cewa ya yaɗe kafafen yaɗa labarai. A duk inda ka shiga TikTok, Facebook, WhatsApp ana tattauna waɗannan batutuwa na cewa menene ke shirin zuwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Duk da har yanzu babu wani cikakken bayanin cewa wannan abun ga abin da zai fitowa ko kuma ga abin da za a yi a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Waɗannan sticker inda su suka ɗauki hankalin mutane, kuma waɗannan irin allunan ana yin su ne domin sanarwa ko kuma tallata wasu kayayyaki. Sai gashi a wannan karan an gani kuma an zo an liƙa musu wasu takardu wanda suke nufin da cewa quelque chose de grand arrive, ma'ana wani babban abu yana zuwa. Wannan abu ne shi ne ma ya ɗauki hankalin mutane. Mutane da dama sai da suka zagaya cikin babban birnin Niamey domin gani da ido. Wani yana jin waɗannan batutuwan ne a social media, amma wasu sun zagaya sun gani da idonsu. An liƙa ma waɗannan manya-manyan alluna na cikin babban birnin Niamey inda aka rubuta quelque chose de grand arrive. Wannan al'amarin shi ne ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar a 'yan kwanakan nan guda biyu, wanda ana yawan magana waɗannan abubuwa a kafafen yaɗa labarai. Mu dai fatan mu a nan duk abin da zai zowa ya zamanto abu ne na alheri ga ƙasarmu, abu ne wanda zai sa ya amfani talakawan ƙasar Nijar, shi kaɗai muke fata. Mun san mahukuntanmu na jamhuriyar Nijar ba za su yi abin da zai cutar da al'ummar ƙasar Nijar ba, ba za su yi abin da zai cutar da talakawan ƙasar Nijar ba. Don haka muna musu kyakkyawan zato, duk abin da za su yi shi ne domin al'ummar ƙasar Nijar. Har yanzu ma babu wanda ya san hukumomin ƙasar Nijar ne suka sa aka laƙa wannan takarda ko kuma wani babban kamfani ne yake tallan wani abu na ban mamaki, babu wanda zai iya gaya maka. Amma idan akwai wanda ya san amsar wannan tambayar zai iya shaida mana a komantar. Mutane suna ta mana DM, suna ta mana message, suna tambayar mu ba ku da labarin abin da zai faruwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. To wannan amsa ita ce babu mai labarin wannan abu. Kowa dai ya ga waɗannan allunan ne an rubuta quelque chose de grand arrive, wanda muna sa ran wani abin alheri ne zai faruwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Idan kuma muka koma ƙasashe na cikin ƙasashen IS, ƙasar Burkina Faso, a wani zama da aka yi na Conseil des Ministres, gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta dawo da hukuncin kisa. Kisa dai wanga dai wanda kuka sani, idan mutum ya yi laifi akwai laifuffukan da aka hidda cewa idan ka yi su
za a yanke maka hukuncin kisa a cikin ƙasar ta Burkina Faso bayan wani zama da aka yi na Conseil des Ministres. Wannan laifuffukan su ne suka haɗa da idan aka kama mutum yana cin amanar ƙasa za a yanke mashi hukuncin kisa nan take, ko kuma idan aka kama mutum yana fitar da leƙen asirin ƙasa, ma'ana ka haɗa baki da kai ka riƙa fitar da asirin ƙasar Burkina Faso za a yanke maka hukuncin kisa. Idan aka kama mutum da ayyukan ta'addanci yana da hannu a ayyukan ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar Burkina Faso za a yanke maka hukuncin kisa. Lamarin da tayar da hankalin mutane da dama, wasu suna ganin wannan hukunci da aka ɗauka a ƙasar Burkina Faso hukunci ne wanda zai kawo sauyi da ci gaba da magance wasu manya-manyan ayyuka na ta'addanci ko kuma leƙen asiri da wasu mutane wanda ba sa son ci gaban ƙasashen Afirka suke fitar da asirin ƙasashensu. Idan ana ɗauka irin wa'innan hukunci ne wanda zai sa a daina duk wasu manya-manyan ayyuka wanda ake yi a cikin ƙasashenmu na Afirka. Wasu kuma suna ganin cewa wannan hukunci da gwamnatin Burkina Faso ta ɗauka hukunci ne wanda ya yi zafi, ya kamata a sassauta shi. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wa'innan abubuwa guda biyu wanda muka tattauna a wannan rana, da wannan abu wanda ake sa ran zuwan shi a ƙasar Nijar, da kuma hukuncin da ƙasar Burkina Faso ta ɗauka na cewa duk wanda aka kama da wa'innan manya-manyan laifuffuka za a yanke mishi hukuncin kisa. A shekarun baya dai ƙasashen Afirka da dama suna da irin wannan hukunci, bayan zuwan wasu ƙungiyoyi da wasu ƙasashe suke ganin wannan hukuncin bai kamata ba. A wani zama dai da aka yi, manema labarai sun shaida da cewa an dawo da wannan hukunci, idan aka kama wani da cin amanar ƙasa za a yanke mishi hukuncin kisa, ko kuma aka kama wani da sayar da wani bayanai na ƙasa, misali ka ce wani wuri za a yin abu kaza kuma ba haka nan bane ba. Kun dai san irin abubuwan da ake cewa na cin amanar ƙasa. Wannan hukunci ne mai tsanani yanzu haka a ƙasar Burkina Faso. Wasu al'umma kuma suna ganin cewa da ma sauran ƙasashen IAS ɗin za su ɗauki irin wannan hukunci, domin sai an zafafa ake samun zaman lafiya. Shin ya kuke ganin wannan hukunci? Ya kamata a ce sauran ƙasashen IAS wanda suka haɗa da Nijar da Mali su bi bayan ƙasar Burkina Faso dangane da wannan hukunci wanda suka ɗauka na ganin cewa duk wanda ya gudanar da wani babban laifi a cikin ƙasa a yanke mashi hukuncin kisa. A yanzu dai bayanan da suke yawo a kafafen yaɗa labarai kenan dangane da cewa ƙasar Burkina Faso ta ɗauki wannan tsatsauran mataki na cewa duk wanda aka kama da wani babban laifi fa a ƙasar Burkina Faso a yanzu haka za a iya yanke mashi hukuncin kisa. Kada ku manta ku gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan hukunci da aka ɗauka, da babban abin da ke shirin faruwa wanda a yanzu haka ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar a duk inda suke a faɗin duniya. Ko ina a kafafen yaɗa labarai abin da ake magana kenan dangane da cewa wani babban abu na shirin faruwa a ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Mu dai fatanmu abin ya kasance na alkhairi ne, kuma abin da zai taimakon al'ummar ƙasar Nijar ne, wanda zai kawo sauyi a rayukan al'ummar ƙasar Nijar. Don haka ku gaya mana ra'ayinku dangane da abubuwan ga guda. Ka dawo kuma nan gida jamhuriyar Nijar, za ku ji cewa a jiya ne ministan tsaro Janar Salifu Modi ya kai wata ziyara a babbar makarantar nan ta ba da horon aikin gendarme wanda aka fi sani da Ecole Gendarmerie ta babban birnin ƙasar Nijar. Ya kai wannan ziyara ne domin shinjina ma jandarmun ƙasar da kuma sanar da su saƙon shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani dangane da irin jajircewar da suke yi dangane da ayyukansu na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Wannan ziyara dai ministan ya samu kyakkyawan tarbe daga jandarmu wanda suke cikin wannan makarantar, inda ya gana da su kuma ya yi jawabi, ya faɗa musu saƙon shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani na jajircewa da suka yi a kan ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar domin tabbatar da tsaro. Don haka sai ku gyara zama domin kallon yadda jandarmun suka tarbi minista General Salifu Modi a wannan babban makaranta da ke babban birnin Niamey a ranar jiya. Dès son entrée dans les locaux de l'école de la gendarmerie nationale, le ministre d'État, ministre de la Défense nationale, le général d'armée Salif Modi a été accueilli par le haut commandant de la gendarmerie nationale, le colonel-major Kimba Tahiru, avant de recevoir les honneurs par un détachement des éléments de la gendarmerie nationale.
Cap sur la place d'armes où plusieurs officiers, sous-officiers et gendarmes attendaient l'invité de marque pour le rapport. S'adressant aux hommes, le ministre d'État, ministre de la Défense nationale, a décliné le motif de sa présence, qui est de transmettre les encouragements et les chaleureuses félicitations du président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, pour tous les efforts inlassables que la gendarmerie nationale déploie sur toute l'étendue du territoire national. Poursuivant son rapport, le général Modi a surtout insisté sur la vigilance qui doit être de mise face à l'ennemi qui change régulièrement de méthode. Le ministre d'État chargé de la Défense nationale a déclaré, je cite, « Restez en permanence sur vos gardes. La soumission et la discipline à votre hiérarchie doivent être au rendez-vous. C'est comme cela que vous devez agir afin que nous remportions vaille que vaille cette guerre qui nous a été imposée. Sachez aussi que personne ne fera cette guerre à notre place car nous n'avons qu'un seul pays, le Niger, et c'est à nous de le défendre jusqu'au sacrifice ultime s'il le faut. » Fin de citation. La fin de son intervention a été marquée par les points relatifs aux formations et à la dotation en équipement et matériel qui vont se poursuivre afin que nos armées restent toujours au top pour continuer à avoir le dessus sur l'ennemi. Le général d'armée Salif Modi a conclu en rassurant la gendarmerie nationale que le peuple entier est derrière nos forces armées. Il invite à redoubler d'ardeur et de sacrifice sur le terrain qui reste la seule alternative pour être aux premières loges du grand rendez-vous avec le tribunal de l'histoire. Une minute de Fatia a été dite à la mémoire de tous nos martyrs tombés armes à la main dans la défense de l'intégrité de notre territoire. La rencontre s'est achevée par un huis clos entre le ministre d'État, ministre de la Défense nationale, le général d'armée Salif Modi, le haut commandant et les officiers de la gendarmerie nationale.